Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wailul likulli humazatin lumaza. Bone na azaba ya tabbata ga dukkan mai nune, mai zunɗe, wato mai raɗa, masu zunɗe da ya fice. Alladhi jama'a malan wa addada, wanda ya tara dukiya kuma ya mayar da ita abar tattalinsa. Ya tara dukiya, ya lissafa, ya ajiye. Yahsabu anna malahu akhlada, yana zaton dukiyarsa za ta dawwamar da shi. Kalla, Allah ya ce a'aha, la yunbadhanna fil hudama, lalle ne za a jefa shi a cikin hudama. Wa ma adraka mal hudama, ko me ya sanar da kai abinda ake cewa hudama? Narullahi al-mukada, wutar Allah ce wadda take huruwa, allati tattali'u alal afida, wacce take kai farmaki akan zukata, wacce take lekawa akan zukata. Innaha alaihi mu'sada, lalle ne ita abar kullewa ce a kansu, fi amadin mumaddada, a cikin wasu ginshikai mikakku.